Shairam Pera TV. Mai uba ya shauto ba zai kuka ba, mai uba ya shau ai ba zai wayo ba, mai uba ya shau na tabbatar ba zai kaito ba, mai uba ya shau wallahi to ba zai kuka ba. Na yi godiya na samu kai cikin yasa, na samu tabbaci yau bishiyarsa ɗai kerasa, na yi farin ciki da na gannugunsa na numfasa. Shauƙaruwa a ƙara ma cikin kami nisa, shawalƙiya kawal da duniya ta yi haske, kallon wani kakai shewulan marin garsake, ba ganin ka ne yau duniya ta sha ta warke. Na yi sainin shewu kallon wani ka tintini na soke, shewu garkuwa mai tattare dukan matsaloli, shewu rayuwa mai maganin dukan illoli, shewu kasantuwa ta a cikin ka ne ta canjan hali, ya bin kira shewu na gasga takadin kan azali. Ya ba dogara sha'awalin da ba shi da sani, na yi godiya akan kawai ana nuna ni, kalle shi ga shi can dan shehu ne a mizani, an ganni babu ni an ga shehu lamarin ga ya birge ni. Ƙara daɗin kama mu kamanta da kai mabayin baiwa, ƙara daɗin su ba mu sufanta da kai da farkowa, daɗe mu tarraƙi a cikin ka kai mu inda ba mai iya zuwa, mu so muke mu sadu da aikin ka shehu tun gaban mu gawa. Haka ne muna san shewa a rai wanda ba mu yi wa kowa, tunda na ji ina san shewa a rai sai na daina kallon kowa, su kuma ga sufofi na hijabai nan akai su na yi min tsawa, idan na barka shehu ina zan je barhama ya mabayin baiwa. Na zaɓi rayuwata a cikin ka ko gare ni ba ko asi, na so in wanzu kan aikin ka shehu ko gare ni ba ko tasi, idan ka ce in yi to zan yi ko a gare ni ba ko sisi. A janye damuwata shehu dan zuhurin da kai a garin Fasi. Kaɗai shehu ne abinda zuciya ta kadarto, tunda haka ne na bar ganin wani sako azato, na hori zuciya ta kar ta ga gairin kashe tuntuni ta manto, shehu kulliya ne na shaida marza kai azal kuma ya rikito. Shehu rayuwa mai raya kaunu ko aki ko an so, shi ne madogarar talikai nauyin alam gaba ɗaya ya kwaso, a ya rufin asirin bayi sitirar ilahu so ya kai su, banda san kaya barama me za mu je mu ce musu shi muka so. Idan akwai abin kaiwa bukata shehu ne garin barwawan kallo,
kun kama masu rai kun rike kun mace akwai sauran kallo. Duk tsananin kular ka ga ɗanka shehu zabi har filin kwallo. Kaunu ku tashi bacci ya ƙare shehu ne urewar kallo. Shehu ya yi mun gatan da duk duniyar gaba mai iya yi mun. Ni gani maraji mara kirki duk sabida shi ana karanta min. Yaban kuɗi yaban sutura daga na ce wayo a zo a tsaya mun. Idan na barkawa zan kama shehu dole ne a jajanta min. Na da shehu na wuce kuka wanda zai saka ni in shiga hali. Yanayi wa wanda ma ba su so shi ba to ina ga wanda mu kuwa tun asali. Da shi muke dukan shanin mu da shi an kara yaran mu filazali. A ya madogara ta shehu kalle mu rayuwa a wani hali. Uban mara uba masu